ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba, ban iya saban alkawari ba, har abada ba zan janye ba. Soyayyar ke gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na fada, ko ma dai kar na fada, so ya girmi dalilina, wanda nake miki ya wuce kalmar wakina. Har abada in dai an matsa gyada, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina, sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta. To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina. Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba ni gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba. Ai ban san ke mahaukaciya ba ce, baki da hankali. Dama abin da kike yi a gidan nan kenan ban sani ba. To ina tarbiyyar da muka yi miki kina yarinya karama hakika isa aure. Kuma ina hudubar da muka yi miki lokacin da aka daura auren ki zaki taho gidan miji. Baba kai haƙuri, kai haƙuri. Abin bai kai haka ba. Girma ya fara kama ka. Kada ka zo kai abin da kai kanka zai ja maka wata matsalar da tafi wannan. Don Allah kai haƙuri. Ba gara ni kanta ja mun ja mata matsalar ba. Yau da a ce ina da wata yarinyar kanwata wadda ba ta da aure ko ma yadda ce ko kanwata ce, da na canza maka ka sake ta kawai ka samu kwanciyar hankali. Barka shi daɗi ai haƙuri. Ai haƙuri. Don Allah don Annabi kai haƙuri. Kuskure ne an riga an yi da kuma ruɗe shaidan. Kuma abin bai lalace wadda za a ce ma ba za a iya gyara ba. Don Allah don Annabi ai haƙuri. To shikenan. Ni yanzu na baka umarni. Ka sake ta ka rubuta takarda ka bata. Ka huta ka samu kwanciyar hankali. Ka gane? Saboda matar duk da bata tausayin mijinta bata da amfani a wajensa. Me amfaninta? Duk matar da bata tausayin mijinta ba mutu ne shirki ba. Mama ina son mijina, ina tausayinsa. Wallahi tausayi ne kawai ta kadara. A gafirce ni na. Kina tausayin mijinki ke masa wannan rashin mutuncin? To, ki sani yanzu ina tare da Sarki Suleiman. Ba za a ɗauko fa'izar ba. Tunda ke kika kutu-kutu kika aikata wannan abun, yanzu kuma ga abin da kike so to ba za a yi wanda kike so din ba. Kina tsammanin Allah yana bacci? Cikin wayanda ya halitta ma bayan nasa akwai wanda duk in kin gama wayan akan tafin hannunsa kike. Kuma ke ce zaki wa Allah wayo? Sha. To ki sani in ma baki sani ba daga yau. In kin zubar da tarbiyyar da aka yi miki a baya to yau ina miki sabuwa. Duk wanda yake yin sharri to ya jira lokaci da Allah zai maganin sa. To ranka ya dade, yanzu tunda haka ne abun ya zama. Na fita daga wannan maganar gaba ɗaya kar a ma sake nema na da ita. Da ni da kai sai mun haɗa kai a gidan nan. Yaranka da yarana ana faɗa. Saboda haka sai mun samu daidaituwa. In ba haka ba an dinga uwa kuturwa kaka mai ya kenan. Gaskiya ne. Ga yalla bai na ji motsin sa. Allah ya jaga manan. Allah ta mike ka. Ki barkatai. Zangan adalci, zangan alheri. Adari sa gaban ka inda kake so. Gaskiya ne. Allah idikan mahaifiyarka Gimbiya Kutul Qulubi mai babban daki. Ya sarki waziri an amanu. Ki ka taita. Mahaifiyarka ce a maka ranka ya daɗe a sauka lafiya. Amin dai. Ita ce ta fara siyan gwal da zinari. Suka ce wannan mace a Afirka aka ce ha za sayyadil Qutul Qulubi. Gaskiya. Na sa'ul Qutul Qulubi. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Amin dai. Ai da ba dan
akwai wani abu ba wallahi sai ya mana kyauta. Shi yasa na ga ya fito Ai ransa. gajeren kuɗi ne. Gaskiya ne. Kan rabon kuɗi fa ya durƙushe. Shi numfashin sa ma sha yake ku ba su. Gaskiya ne. To duk yanda aka yi a gidan nan sarkin dogare ta bakin turawa Samson must be having. Ba ga lokacin da ya zo wancan karan ba? Irin kyautan da ya mana a gidan nan. Wallahi tallahi. Network provider sun tabbatar min da cewar ba sa ɗaukar muryar kowa. Don haka ba su da dukkan wani conversation da tafi da yi da mutanen Yamma. Ai dama ba su da damar ɗaukar muryar mutane in ba an ba su court order ba. Da haka yanzu za ka karɓi note ne za ka je kai kotu sai su baka order sai ka kai musu. Kuma ina ganin yanzu ne ma ya kamata a ce ka tafi da wuri saboda muna da buƙatar mu san kullen da yake yi a waya. Dan ina da buƙatar mu samu kwakwarar hujja kafin mu fara caji a cikin gidansa. Okay sir. Zuwa yanzu dai kana nufin bai yi making contact da kowa ba? Gaskiya dai a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya baya zuwa ko ina daga gida sai fada. Sannan kuma bai haɗu da wata bakuwar fuska ba. So ina ganin ba damuwa abin da ya kamata ka mai da hankali ba na so a rika jan kafa. Yawwa saboda yanayin da abubuwan suke. Okay sir. Kuma ka kula sosai kar ya san cewa ana bibiyar sa. Okay sir. Shikenan. Ka je ka karba sai ka abu. Wallahi Allah kaɗai san irin daɗin da nake ji. Amma yanzu duk ƙasar da muka so mu samu visa za mu ɗunguma mu yi can. Dole mu je mu yi ta yawo a ƙasashen duniya daban-daban. Ke in na so mu yawo da ke. Allah ya sai kin gaji. To godiya nake ranka ya daɗe. Sultan. Ashe yar gidan barayin iyaka, ashe kina zaune a nan. Ani ban kula ba ma kina zaune a nan gurin ai. Kin san wannan yar barayi ce. Iyayenta su suka kwace mana iyakan beko, gurin da muka gada tun kaka ta kakanni, gurin da kaf ƙasan nan babu inda ya kai shi arzikin ma'adanai. Suka yi kutun suka sace saboda barayi ne. Idan kuma bakin ciki kake so ka saka na ciki, ka saka iyayena. Wallahi yanzu babu abin da ya rage. Burin ka ya cika. Dan Allah, ina so ka bani in tafi gaban iyayena. Ka taimaka min Sultan. Ya Fa'iza. To ai kin yi sauri ai Fa'iza. Ba za ki bari har sai kin haihu ba tukuna. Kin haifa min jika. Ki bari mana sai kin haihu, kin haifa min magaji. Kamar yadda kuka tsara da ke da uwar taki. Ai kin san wato masoya sun dauke ni gara. Sun zata su wanke ni. Wai ni ne take so mu haihu da ita. Saboda ɗan da za ta haifa ya zama magaji, ya zama sarkin Yamama. To bari ki ji, ni na fi ƙarfin mu haɗa zuri'a da sarkin Musa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Never. Ni in haɗa jini da ku? Allah kiyaye. Masoyiya. Ranka ya daɗe. Barka. Amin sama amin. Allah ya sanya zuciyar fulanin gabas. Wallahi baki san yadda muka shiga damuwa ba, ganin yadda kika shiga damuwa a gidan nan. Yau ke ce har da zubar da hawaye? Wallahi duka hadiman gidan nan mun yi tsamo-tsamo kamar awakan da ruwa ya yi wa duka. Ranke daɗe. Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da ya same mu. Jakadiya. Allah ba kewa rai. Duniya ta yi min bakin kira. Duk inda na waiga sai duhu nake gani. Mai martaba mijina ya tsane ni. Wana mai martaba sarkin sanga yana fushi da ni. Yata tana can Yamama
an mai da ita baiwa. Dan Allah, yaya zan yi? Menene zan yi da zan samu sanyi a zuciyarta? Allah ya baki yawan rai. Al'amarin ne ga baki ɗaya ya fi ƙarfin tunaninmu. Komi ya rikice wanda duk wani mai bada shawara bai ma san ta inda zai fara badawa ba. Amma dai ran ke daɗe. Ina jinki. To, shawara ɗaya zan iya bayarwa. Na san zuwa wani lokaci dole samu rabu. Dole za ki tafi ki bari ya mama. Amma kafin ki tafi, dole sai an miki gwajin ciki. An tabbatar babu ciki a cikinki. Sai ki kama hanya. Yalla, ki tafi ki. Don Allah ka sake ni yanzu Sultan. Ka sa a mai da ni gidanmu. Idan ma da kumfansa ne yanzu me ya rage? Ha, Faiza, to idan ni na gama ɗaukan fansa, to matata ba. Ita ma na san kina so ta yafe miki ko? Ko ba kya so? Idan har kina so ta yafe miki, sai kin zo kin durƙusa a gabanta. Kin kama ƙabanta, ki ba ta haƙuri, sai ta yafe miki. Sultan? Yes? Ka ce ni durƙusa? Ashe ma ba a gidan sarauta ka haife ni ba. Dare a ce kai ne, zan durƙusa maka har fiye da haka ma. Amma wallahi wannan ba zan durƙusa mata ba. Ko da za a yagi naman jikina ana yankawa, ana cibarwa, wallahi ba zan durƙusa mata ba. Sai dai idan kashe ni za a durƙusar da gawata. It's all right. You never see anything new. An zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Masoya, wallahi ba ta ga komai ba. Ni wallahi da ma kyale ta kai kawai. Saboda ni gaba ɗaya so nake in shafa tarihin mutanen kusa a rayuwata. It's all right. Kar ki damu masoya. Za mu sallame ta ta tafi. Amma sai mun ɗau banza a kanta. Sai mu shimfiɗa sabuwar rayuwa. Ci gaba da cin duniyar mu da tsinki. Tun rage da abin da ka ce ai haka za a yi. My princess. Ki kaskantar da kanki ranke daɗe, ki lallaɓa shi. Idan har ya aminta a yau, za a dawo da gimbiya. Tun da dai ba a zaman aure a dole. Hadiya, mai martaba ya zame. Babu haƙurin da zan bashi da zai tasiri a zuciyarsa. Saboda ya gama gane hannu. Barka da shigowa ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Na san na yi kuskure. Na yi laifi. Na yi wota. Na yi rashin mutunci. Amma don Allah, ka sa a ce ya mama a ɗauko min Fa'iza. Ke Maryam. Na. Ko ki azatanki ji kike kin fi san Fa'iza. So yadda kike mata ko kusa da nawa ba za ta so ba, saboda ni ita kadai nake da a duniya wanda ke da shi in ba ita ba. Na gafarce ne ranka ya daɗe. Da kana son ta,
ba za ka bar ta a cikin halin da take ciki ba. Aike irin soyayyar da kike mata, soyayya ce kike mata sosai. Shi yasa kika kai ta ga halaka. Saboda haka duk abin da ya faru da Fa'iza ke ce sila. Tun farko me nake kauna ni mata? Me nake son yi mata? Ina kokari ne in kare mata martabarta da kimarta da darajarta. Amma kika ce a'a ba kya so. Dole sai ta auri sultan, sai ta haɗa jini da waɗanda ba sa so. Abin da nake kokarin in kenan. Ke kin sani ba na son aurenta da sultan. Amma kika ƙi kashe ƙasa. Dole sai kin yi abin da kike so. Har kike ganin cewa ga ki rasa komai da a fasa auren. Bayan ya auren tashi nan kin gani. Idan haka ne, me yasa za ka hukunta ta akan laifin da ba nata ba? Ai ita ma da laifinta. Shi yasa nake so ku shiga cikin baƙin ciki. Nan ne za ku fahimci abin da nake faɗa muku da abin da tun farko na hango muku amma ku karantsa ido. Ka kai ƙarata wajen mahaifina. Ka ki ka tseratar da 'yarka. Na baka haƙuri. Na roƙe ka, amma ka ki ka haƙura. Ba zan haƙura ba. Ko akwai mataki da zaki ɗauka? Na ƙi na haƙura. Ba komai. A'a, ai kina iya ɗaukan mataki. Kuma ina so ki sani, ina kan bakana. Idan kika ga Fa'iza ta shigo gidan nan, ta taka kafar ta gidan nan, sai in sultan ne ya sake ta. Get that into your stocky skull. Kaga. Ka kira mu ma'azam ku taho tare. Ni zan dan kwanta kada. Zan dan kwanta in huta. Bayan lasa sai ku zo. Bada. Yanzu me naka tsarin game da wannan matan naka biyu? It's all right. Ita Fa'iza zan sake ta zuwa wani lokaci idan na cimma abin da nake so in cimma a kanta. Me ka shirya yi a kanta kuma zuwa wani lokaci za ka sake ta? Aƙalla nan da wata guda. Amma sai ta durƙusa a gaban binta ta riƙe ƙafafuwanta ta ba ta haƙuri. Fa'iza 'yar sarkin gusa ta durƙusa a gaban wata 'yar talakawa ta ba da haƙuri? Ai ba wani abu ne ai. Burina shine labarin ya isa gusa. Iyayenta su ji zafin abin, su ji kamar an soka musu mashi a zuciyarsu. Kamar dai yadda ka ji a lokacin da aka sauke ka daga karagar mulki. Sultan kenan. Amma zan so dai ka canja wani hukunci. Saboda kai ɗan sarauta ne, ka san kima da darajar masarauta. Ka sa 'yar sarki ta duka wa 'yar talaka. Ka canja tunani amma wannan san bai yi ba. Ai ba a matsayinta na 'yar talaka za ta ba ta haƙuri ba, a'a. A matsayinta ta matata, matar sultan na Yamama. Kana nufin ita ce matar da za ka rayu da ita ta haifa maka 'ya'ya? Ko zan ƙara aure, ina so lalle in ci gaba da zama da ita Bintu, saboda Yarima Bello ya ci gaba da jin zafi a ran shi har abada. Ya za ka yi da Safuwa ta 'yar sarkin Dasura? Ita za ta zo a ta biyu. Amma dai ka san matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya da 'yar talaka ba ko? Kuma ba zan so ɗan da za ka haifa ya fito daga tsatson ita waccan 'yar talakawan ba. An kai daɗi, duk yadda ka ce hakanan za a yi. Sultan, ina kyale ka kana yin abin da kaga dama saboda ina son farin cikinka. Ba na son ɓacin ranka, amma fa ina so ka sani sarki sarki ne. Ɗan sarki ma ɗan sarki ne. Duk abin da za ka yi, kar ka manta da matsayinka. It's all right. A halin da ake ciki a yanzu ba ni da nutsuwa. Zan gudanar da mulki kamar yadda ya kamata.
jama'ata suna da buƙatar lokacina da irin tsarin mulkina da kyautatawa ta da abin da suke gani adalci ne a gare su. To amma kuma ainihin da nake ba na jin zan iya ba su abin da ya kamata a ce na ba su. Hasali ma nakan kwana na wuni ba tare da na tuna da jama'ata ba da al'umman da nake mulka. Allah ya kara maka lafiya ranka ya daɗe. To lafiya na jiki alhamdulillah. Amma Yarima ba na jin zan iya ci gaba da gudanar da sarautar gusa kamar yadda ya kamata. Sannan kuma ina so in nuna wa Fulani iyakarta, in nuna mata duniya ba bakin komai yake ba. Bello, Mazam, na so zan yi wani abu kuma ina fata za ku amince mu. Insha Allah duk abin da ka zo da shi za mu karɓa. Mun san ba za ka taɓa zuwa da komai ba sai alkhairi. Ina so zan yi murabus daga sarautar gusa. Na so kai Bello, kai za ka zama sabon sarki, kai za ka yi sarautar gusa, kai za ka hau karagar da zan bari, ni kuma zan zauna tare da kai. Shawara idan an bukata daga gare ni zan bayar. Wannan abin da zan aikata ko ba komai zai tilasta Fulani dole sai ta bar fada. Ni kuma insha Allah zan tafi kasa mai tsarki in je in zauna in samu lokaci har sai kura ta lafa. Zan zo in dawo in zauna tare da kai a fada, ba a matsayin sarki ba sai dai a matsayin mai baka shawara. Haka za mu zauna har mai rabawa ya raba. Ba zan iya barin kai da dai. Amma yanzu ka ce mu za ku min biyayya ga dukkanin abin da nufi ku da shi na alkhairi. Ni dai ran kai da dai wannan ba alkhairi bane a gare ni. Ba zan iya hawa kujerar sarauta ran kai da dai kana raye ba. Kai za ka ci gaba da hawa kujerar nan. Kai za ka ci gaba da wannan sarautar ran kai da dai har ƙarshen rayuwarka. Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ba za ka iya ba. Idan ba za ka iya ba, kai za ka iya kuma azan. Allah ya taimake ka. Ba na fatan na mulke ka. Allah farshe na ranka ya daɗe. Shikenan, ku tashi ku tafi. Allah ya ƙara ma lafiya. Akwai yadda za a yi. Akwai yadda za mu yi farin cikin kai da auren kai da dai. Ba sai mun bi ta wannan hanyar ba. Kada ku damu. Na san abin da zan yi. Ranka ya daɗe, Fulani da Fa'iza sun yi kuskure. Amma ai mu ma kanmu mun taɓa saba maka. Kuma ranka ya daɗe kai mai haƙuri ne, mai yafiya. Kai haƙuri ranka ya daɗe. Mun san yadda za mu yi mu dawo da Fa'iza. Kuma na tabbata dukkansu za su yi nadama kuma su nemi gafararka. Insha Allah idan aka yi haƙuri aka yafi juna, za a samu yadda da farin ciki a cikin wannan zuri'a ta mu mai albarka. Yarima, na tsani Fulani. Ba na son ganinta. Wallahi ban jin a zuciyata zan sake son ta har abada. A yanzu ko fuskar ta ba na son gani. Ko da Faiza ta dawo, wataƙila zan iya ba zuciyata haƙuri na zauna mu fahimci juna da ita. Domin na san mahaifiyar ta Fulani ce ta ziga ta ɗauki zigan. Ma kaga ita Fulani ban jin zan sake sauraron ta. Babu ni babu ita har abada. Ko kuma tunda kun yi amincewa da bukatata, shikenan sai an jima.
Mu'azzam, ya kamata mu san yadda za mu yi mu dawo da farin ciki mai martaba. Allah. Yanzu muka yi wa rasu baba sun ce jibi za su taso insha Allah. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya kawo su lafiya. Amin amin. Haris, ina ganin ya kamata a ce ka san halin da muke ciki domin watakila za ka iya ba mu shawarar da za ta amfani. Shawara irin ta yayan sarakai ai ban da idea. Wannan ai ba abu bane na mulki ko wani abu. Ita shawara ai kowa zai iya ba da ita. Kuma ina ganin watakila shawarar da za ka ba mu din ta ba mu mafita. Allah ya ba mu hikima da basirar warware al'amarin. Amin. Ranke daɗe haƙuri zaki, ki haƙuri kar ki jawo mana ki ɓata mana aiki. Ni ba bursuna ba, amma ina ciki wallahi yau abu zan kwane. Ya abin da zai faru sai dai ya faru, na gaji wallahi. Ranke daɗe ba fa buɗe miki kofan za su yi ba. Ki haƙuri ki dawo. Yi haƙuri ki dawo. Ranke daɗe. Dan Allah matsa mun in wuce. Ranke daɗe ki haƙuri, babu hanyar fita cikin gidan nan, ki haƙuri kawai ki koma. Wallahi babu uban da ya isa ya hana ni fita a gidan nan. Yau ko me za a sai na bar gidan dan wallahi. Ranke daɗe. Gidan nan a rufe yake, kuma kin ga katangan nan ba za ki haura shi ba. Saboda haka ki koma ko zai fi miki, in lokacin fitan ki za ki fita. Amma a yanzu kam babu wanda ya isa ya baki dama ki fita cikin gidan nan. Saboda sultan ya sa doka ba wanda ya isa ya karya shi ko shi waye ne. Sannu bakin azzalimi wallahi sai na fita. Jama'a ku taimaka min! Za ka kashe ni! Wallahi sai na fita! Ranke daɗe, ki yi haƙuri, wallahi ihun nan ba zai miki komai ba, babu wanda zai je ki balle kawo miki ɗauki. Ki yi haƙuri. Ya hakuri, ki koma kawai. Kin ga na gaya miki ki daina haɗa kayan nan. Sai gobe Allah kai miki haɗa tunda dai tafiyan nan jibi ne. Umma, ki banna kawai in gama shirya kayana kin ga gobe zaman jiran jibi kawai zan yi. Zaman jiran jibin kuma shikenan ya zama wani aiki? Umma, dole in zauna in yi refreshing kwakwalwata, in yi tunanin idan na je can kuma me zan yi. Wai me kike nufi ne? Kina ta faman haɗa kaya da yawa haka, ina zaki je da wannan uban kayan? Ana ce miki idan na je ba zan dawo ba. To, ki ce min shi kenan idan kin tafi can zaki canza wasu iyayen, ba mu da labari. Ba canja zan yi ba. Kawai zan je ne zaman neman lada da kuma albarka. Wai me kike nufi ne? Ni fa ban gane abin da kike nufi ba. Umma, ki tambayi yaya Haris mun yi wata magana da shi. Amma dai, kawai ba lalle idan na je ba in dawo. Shikenan ki ce in kin tafi can shikenan zaki koma can da zama. Kawai ni abin da nake so da ke shi ne, kawai ki man addu'a. Ki dinga man addu'a a zuciya ki rinka cewa amin amin. A'a, ina ko zan ce amin tunda ban san abin da zuciya za ta fitar ba. Sai in kama cewa amin? Amma dai kin san ba zan kullar shari ba ko? Na sani. Amma idan har kina so na ce amin, to ki farta abin da yake cikin bakinki. In ji menene sannan in ce miki amin. Ni dai na so ba zan dawo ba. A'a. Ikon Allah. Idan kuka samu babba wanda yake jin maganar shi sosai, watakila zai yi tankwara shi ya yafe wa Faiza a je a ɗauko ta. Ko bai amince ba, in dai akwai yadda za a yi, to ya kamata a raba ta da garin can. Idan ya so kuma daga baya sai ku san yadda za ku sulhunta tsakaninsu da mai martaba. Wajen wa za mu je Mu'azzam? Domin gaskiya zaman Fa'iza a yi mama yana ƙona wa mai martaba rai. Kawai zuciya yi, so yake sai sun gama gane kurakuransu. Ayyaya ko iyayen sun gane kuransu. Ni dai gaskiya na yarda da shawarar Haris akan a samu wani babba tsayayye ya shiga magana. Ai kuwa ina ganin sai dai idan Sabi'u dawaki za mu samu. To ayyaya dawaki fa yayi iyayensa akan ya hana auren. Amma ina abin ya titira ba na tunanin zai iya shiga wannan magana. Ba sai ya amince ba. Sabi'u dawaki yana da damar da zai anso Fa'iza daga hannun Sultan.
ko da ƙarfin gwamnati ne Sabi'u da waki zai iya wannan aikin. Kuma fa da ka kawo wannan shawarar ka san cewa yanzu suna jituwa da gwamna Ibrahim Masu? Mu'azzam, za mu je wajen Sabi'u da waki, amma ba maganar Fa'iza kaɗai za mu je da ita ba. To yaya wacce magana za mu yi da Sabi'u da waki idan ba wannan maganar ba? Mu'azzam, insha Allah sai na kawo ƙarshen mulkin Sarki Abdulaziz na Yamama. To amma yaya ta yaya? Za ka gani. Ranke daɗe. Wallahi haƙuri fa zaki don ko kukan jini zaki ko ɗaure ke ce a yi wallahi ba za su yi ƙasa a gwiwa ba sai an ɗaure ki. Duk duniya babu wanda suke tsoro kamar Sultan. Ki share hawayenki, ki mai komai ga Allah. Gimbiya Fa'iza. Bakar kaddara, ‘yar matsiyata, macijiya mai mugun nufi, binta Allah ya tsine miki. Aikin fi kowa sanin cewa ni ba a salima ba ce sannan ke zaki ba da shaidar haka. Ban taɓa ganin muguwar ɗiya munafuka mai farraka gida da ‘yan uwa irin ki ba. Ki da kika auri ƙani, kika mai da yaya shashasha, kuma kika kashe auren, kika auri yayan asirrance. Kida kina kallo dangi suka shiga rudani a kanki, kika saka ni martaba ya Allah wadai da yarima, har ya bar gusa ya koma wani ƙauyen da zama. A kanki ba mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da sai da aka sake ki ya dawo hayyacinsa. Ke ce kuka haɗa baki da Sultan aka lallaba aka auro ni domin ku saka bakin ciki da rudani a fadar gusa. Idan ma na aikata hakan, na tabbata kaddara ce take mun komai, sannan ban yi da niyya ba. Amma ke babu irin gaba da tsanar da baku nuna min ba. Ke kika ba da ƙwaya da na sha har ciki na ya zube. Sannan kika tura wasu kattai su tara hanya domin su kashe ni da ƴar uwata Halima. Ban tura kowa ya kashe ku ba, amma da zan samu damar yin hakan, wallahi da sai na yi. Me yasa kike musu akan abin da kika aikata Fa'iza? Bayan su wa'inda kika turo su da kansa suka ce kika aiko su aikata haka. A lokacin da suke kokarin yi mana fade, a lokacin suka faɗi haka. Aikin san ba tsoron ki nake ji ba. Ko yanzu zan samu dama Bintu zan isa a hallaka ki. Amma waɗancan da suka yi ƙarya da sunana, na so a ce ni na tura su. Kash, na so a ce bukatar su ta biya akan ki Bintu. Sai haƙuri Fa'iza, ba su samu dama ba. Allah ya aiko da Sultan ya tsiratar da mu cikin ikonsa. Wannan shine sanadiyar haɗuwana da Sultan kuma ya share min hawayena.
yanzu na gane inda komai ya samu asali. Yadda ki sake min irin wannan abin saboda na fi ki matsayi da yanci a cikin gidan nan. Yanda Sultan zai bada umarni haka zan iya bada umarni a kanki. Gaskiya ne 'yar talakawa, aikin samu guri. Amma ki jira, ki ma naki lokacin kwasar takaicin bakin cikin ya kusa zuwa. Ba dai Sultan ba ne? Shi tun asalinsa yanda ya taso bai ɗauki talaka a bakin komai ba. Bidu, shi ba kamar Bello ba ne, ni da ke duka a cikin tarko miki. Ai ni ko yanzu Sultan ya sake ni, burina ya cika, abu ɗaya kawai nake jira ya tabbata. Lokacin da zaki durƙusa a gabana ki riƙe ƙafafuna ki nemi gafarata. Idan kika yi hakan, zan sa Sultan ya sake ki koma can gidanku wajen azzalumar mahaifiyarki da kuka haɗa kai da ita kuka cutar da ni. Wallahi ko za a saka min bakin bindiga a goshina, ba zan taɓa durƙusa miki ba har abada Bintu. Wallahi Fa'iza da kin mare ni, da na gwada miki ni nan tuwon dawa miyar kuka ce ba da na falo ba. Ranka daɗi, barkanku da asuba. Gaishe ku dogarai, gaishe ku dogarai. Ranka daɗi, sannun ku da 'ya'yan sarki. Barka da fitowa, barka da tashi. Sannan ku kyawawa masu fara aniya. Ranka daɗi, wannan fita haka bakatatan da sassafe. Ranka daɗi. Me ke faruwa ne ranka daɗi? Tafi da ba fa ko ina ne za a je da kai ba. Wannan fita ce wadda ba da kai za a fita ba, da Allah ka rabu da mu ba. Please, please sir. I need your permission in order to come in with you. To ba za a je da kai ba. Sorry sir. Ko kai za ka gaya mana yadda zan yi? Sorry sir. Ranka daɗe for security reason. Dole ku samu defender. To for security reason kai jami'in tsaro ne? A'a, amma aini ina kula da tsaron ku, ni PA ne fa. PA special advisor. Waye baka? Mahaifinku shi yace in kula da rayuwarku tun kuna yara. Tuba nake yi. Tuba nake yi. Tuba nake yi Yarima Bello. Tuba nake Mu'azzam. Ranka daɗe ba zan shigo gaban mota ba ne. In shigo gaban mota a tafi da ni. Ai shi kenan, it's risky. Tafiyar ku. Ni ne naka ba, ni ne naka ba. Ni ne naka tafi da Mu'azzam. Ai daman na san, tun da Bello ya dawo, sai ya raba ni da Mu'azzam. Sai ya raba ni da shi. Amma wallahi tallahi Yarima Mu'azzam sakare ne shi, ba shi da dogon tunani, ba shi da hankali. Kana neman sarauta, dan uwanka yana nema, amma wai ku tafiya tare da shi baka san zai iya fozinin ɗinka ba, ko ya baka wani abu, ko ya shirin da kai ka kasa neman sarauta shi ya samu. Babu komai. Abin da nake so mu tafi kai baka gane ba, amma babu komai. Do what you want. Wai me kake ciki ne da yar gidan tafida? Ayyaya magana da gidan tafi da nan karbi da wannan maganar kawai yanzu ba shi ne a gabana ba. Ni yanzu abin da yake gabana kawai samun lafiyar mai martaba. Ka jingine kana nufin kowane lokaci za ka iya koma ka ɗauko maganar kenan? Eto zai wuya duk da dai ina son ta a cikin raina, amma tun da mai martaba baya so kaga ko ya kamata na haƙura da ita. Abin da ya kamata ka yi kenan dama Mu'azzam. Mu daure mu fi ƙarfin zuciyarmu. Shine abin da yake gaban mu yanzu. Wallahi sai yanzu na gane. Kaga biye mai zuciya yana kai mutum ga fadawa da na sani. Ranka ya daɗe a dai bar maganar nan kawai. Ai dole ne a yi ta, saboda sai an faɗi laifi fa ake gyara gaba. Wallahi na yi nadamar auren Bintu da na yi. Abin da ya fi dacewa shine ko da ba ta son ka, tun da dai kun riga kun yi auren, kawai sai dai ku rabu.
amma ni bai kamata na sake zagayewa na aure ta ba. Har aka ɗaura auren Bintu, wallahi ba ni da niyyar komai a kanta. Duk da ina jin santa, amma wallahi ita ce ta dinga bibiya ta da yaudara, da kisisina da abubuwa iri-iri. Sannan take amincewa da kai, wai duk dan ta mallake ni. To ai haya wannan maganar da kake zaman da muka yi a wuri ɗaya duk shine fa ya jawo wannan matsalolin fa. A ƙarshe ta nasara, ni kuma na ci gaba da biyewa zuciya har na nisa a cikin santa. A takaice dai Mu'azzam, yau Binti ce a gidan Sultan na Yamama a matsayin mata. Duk da ta san gabar da ke tsakaninmu. Mace? Kai. Allah da ya haɗa mu da tagari. Ni dai yaya abu ɗaya nake so ka tabbatar min. Dan Allah yaya, kada auren nan da Binti ta ya dame ka. Daga lokacin da na samu labarin ta auri Sultan kuma da amincewarta ba wai dole aka yi mata ba, tuntuni na cire ta a cikin raina. A yanzu dai zan iya cewa ko kaɗan bana jin ta a cikin raina, ta gama ficewa gaba ɗaya. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Kaga nan ma sallama ne rana yake gaya mun ashe duk gonakinmu ne nan. Yake ba mu taɓa zuwa gewaya tare ba. Ni tafi da Umaru, ni Ciroma zai kora daga kusa da shi. Haba Ciroma, mene maka Ciroma? Wai yanzu duk inda kuke da Ciroma shi yake kokarin ya fice ka daga jikin shi? Baby, kin ga yanda yake min kuwa? Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, kamar ma bai taɓa sani na a rayuwarsa ba. Na ce idan ma laifi wani ya maka, bai kamata ka huce a kaina ba. Gaskiya ne. To amma ko dai maganan badariyan ya tashi. Wa yake magana badariya? Ni ubanta ma ban isa komai ba a wajensa. Baya son ganina, baya ƙaunata. Shikenan, komai ya wargaje. Everything is cut. Badariya? Baba yanzu duk abin da muka tsara ya wargaje. Sarki ya samu lafiya. Ga Yarima ya dawo. Sannan kuma shi Ciroma Mu'azzam sai baya yake da mu. Na mai message ya fi so 10. Bai kula ni ba. Na kira shi a waya. Shi ma haka bai ɗauka ba. Shikenan fulan ya watse. Everything is very scared. Badariya, kinga, tashi ki shiga daga ciki tukunna. Za mu yi magana, tashi ki je. Tashi ki je, kin ji? Baby, me isa kika kora man my daughter? Ai ka san ba a magana a gaban yaro. Ni fa ba maganan Badariya da Ciroma bane ya dame ni. Ya kuka yi da 'yan sandan nan tukunna. Ai ba su sake rimana ba. Na gaya miki bayan da suka iya da ni. Ai maganganun da na yi ta yi a can sun tsorata su. Kowa ya shiga taitayinsa. Daga sama har ƙasa ba yadda suka iya da ni. Ni ne dai nakin nan da baby. Tafi da sai dubu ta taru. Mijin gwamma rugubjugun mugun duka ko na lahira sai ya ji ka. Allah ya kyauta, amma fa wallahi ka ba a hankali. Kar ka afka can ciki. Ke ni ba zan kama ba. Na san yanda nake gudanar da al'amurana. I am very smart. Baby, look at me. Wai. Call your mind. Kai, amma dai Ciroma Allah ya kwashi. To ya ci arzikin kakansa Sarki Hashim. Mun yi zamani da shi, mutumin kirki ne, duk irin zagon ƙasa da nake masa bai taɓa ganewa ba. Wallahi ka dai biya bakinka. Ana barin haladdan kunya. To, hakika na ji daɗin yadda kuka zo da wannan shawara. Kuma kamar yadda kuka faɗa ne, ba yadda ban yi ba akan a dakatar da wannan auren, amma mai martaba ya sam ya ce sai an ɗaura sakamakon ai yaran suna son junansu. Aka ɗaura. Amma daga ƙarshe
ban ga laifin mai martaba ba, saboda irin yadda matarsa ta danga yi masa babu daɗin ji. Ai sai dai a shiru kawai uncle. Wato abin da na fahimta dangane da gidanku, Fulani ita ce matsalar mai martaba sarki. Saboda a halin da ake ciki a yanzu na ji a wata majiya cewar bata ƙi ma a ce sarki ya kwanta dama ba. Ku yi haƙuri, kun san mu 'yan siyasa kunnuwa ne da mu ta ko ina. Wallahi ranka ya daɗe, wannan magana da ka faɗa haka take, domin ni shaida ne. Lokacin da mai martaba yake kwance bai da lafiya, wallahi babu irin rashin mutuncin da Fulani ba ta yi ba. Ta yi ta rashin mutunci ta inda take ta shiga, wallahi ba ta nan take fita ba, saboda ita kawai tunaninta mai martaba ba zai tashi ba. Allah ya kyauta. To, a yanzu ina ganin zan yi magana da mai girma gwamna akan ya sami sarki Abdulaziz, ya masa magana akan ya samu ɗansa ya gaya masa cewa ya saki Fa'iza, tunda ba zaman Allah da Annabi suke yi ba. To, Your Excellency, idan kuma suka ƙi kuma fa ya za a yi? It's possible. Zai iya yin taurin kai a kai, domin ba tun yanzu na san su da bijirewa maganan gwamnati ba. Ko a zamanin da nake gwamna mun sha fama da shi. Amma idan hakan ya ƙi faruwa zan ɗauki maganar in kai ta sama. Zan je in samu mai girma shugaban ƙasa in nemi alfarmarsa da yawa mai girma gwamna magana, ya sa shi dole sai ya yi yadda ake so yi. To ranka ya daɗe, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amma ranka ya daɗe, ba wannan shine kadai abin da nake bukata a Sultan ya saki Fa'iza ba. To, Yarima, me kake da bukata kuma? Ranka ya daɗe, ina ganin ya kamata a taimaki mutanen Yamama. Wani irin taimako? Taimakon shine ranka ya daɗe, ya kamata a raba su da mulkin sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan. Muddin wannan zuri'ar ce za su ci gaba da mulkar al'ummar Yamama, to haƙiƙa zalunci, ha'inci ba zai taɓa gushewa a wannan ƙasar ba. Bello, tuba sarki da kake gani ba abu ne mai sauƙi ba. Ko ni nan da ka gani a zamanin ina gwamna na tuɓe shi, amma bai daɗe bai dawo, saboda abu ne wadda ba a yin shi kai tsaye sai an samu hujja mai ƙarfi da za a yi amfani da ita. Haka ne ranka da, amma ina da shawara, Your Excellency. Ina jin ka, mece ce shawara? Na yi bincike sosai, na gane cewa kaso 70 cikin 100 na mutanen Yamama ba sa jin daɗi, ko kuma in ce ba sa goyon bayan wannan mulki da sarki Abdulaziz yake tare da su. So ai a hakan suke zama tare da shi. Ranka daɗe, ni ina ganin idan muka yi amfani da muryar jama'a, sa'annan kuma gwamnati ta shigo ciki, za a iya ceton al'umma, a raba mutanen Yamama da wannan mulki. Kuma akwai waɗansu wanda suka gaji mulkin Yamama, waɗanda suke mutanen kirki ne, mutanen arziki. Rima Bello, idan na fahimce ka so kake mu playing politics a Yamama, right? Ranka daɗe, idan ka amince kenan, za mu yi haka ne da kyakkyawan niyya domin kuma mu ceci al'ummar Yamama. Good. Ciroma, muna tare? Insha Allah. To, yanzu tambayar da zan muku ta gaba shine, sarki ya san duk wannan shirye-shiryen da ake? A ranka daɗe, bai sani ba. To, yanzu ni abin da nake so da kai, Rima Bello, kamun bayani dalla-dalla yadda zan gane tsarin da ka zo da shi. Wallahi ban san inda suka je ba, amma dai tabbas akwai abin da suke shiryawa.
na ce maka da Yarima da shi Ciroma ne suka fita. Ba komai dan masani, zan ci gaba da bincike sai na san inda suka je da kuma me suke shirin yi. Haba da masani, shekaru sama da 30 daga gusa ina kai rahoto ya mama. Ai da abin da zan gaya muku sahihi ne sai na tace shi. To babu komai. Ai 'yan sanda ba su san komai ba har yanzu. Wannan matsayacin ya mutu, magana ta wuce. Na ce muku fa magana ta wuce. Wancan matsiyacin ya mutu bai gaya musu komai ba. Tafi da. Zan kira ka. Gwamma, wallahi takewa ta na sha gaya miki a duk lokacin da kika ga na shigo daki ranar Asabar da misalin karfe 5 na yammacin wannan lokaci, to kar ki shigo. Domin a wannan lokacin nake kai weekly report. Wallahi tafi da. Gara ka daina kai wannan rahoton. Za ka fi samun kwanciyar hankali kai kanka wallahi. Da kwamiyarki ta daina kauri, kuma da kuma kin daina daura atambofi da sarkar gwal. An gaya miki arzikin da kike ci din na gusa ne? Ai na rahoton da nake kaiwa ne. Amma dai yar gwamnati na dan Allah ki bum da bakinki. Duk gusa ba wanda ya san wannan abun sai ke yan gwamnati na. Allah ya kyauta. Haba, shekaru sama da 30 na kai rahoto ya mama. Ai duk abin da nake gaya muku sahihi ne. Amma har yanzu 'yan sanda ba su bankaro maganan komai akan sarki ba? 'Yan sanda ba su san komai ba har yanzu. Kada ya kiyaye duk abin da ya faru kai, kada ka kuskura ka kira sunan sarki ko sultan ko fadin yamama. Na ce muku magana ta mutu, wancan matsiyacin ya mutu bai gaya musu komai ba. Tafi da kada ya kiyaye abin da nake gaya ma. Na martaba masarautar yamama yadda ba ka tunani da masani. Shikenan. DSP, lokaci yayi da zamu arrestin din tafi don gusa. Ba fa gayyata ba fa. Arrest za ku yi kuma a yau din nan. An ga wasa.